da za a iya cewa ina na'am ana ji na? Na'am, ina jin ka. Irin AI zai iya yin abin da idan an bashi irin input sai idan ya ga output irin abin da aka bashi to zai iya recognizing based on sai an ta practice sai an ta irin ana ta ɗan training ɗin shi amma ko ba zai iya yin abin da irin ba a taɓa training ɗin shi akai ba a ce mai recognizing irin ba zai iya ganewa ba. So I think wannan ma insha Allah. Yawa, haka ne, wannan kayi ƙoƙari. So, Insha Allah. yawa. Ok, sai nan wani bayani ne kawai suke irin kan technical da business diligence ɗin na san kun karanta za ku gane. Yawa Na'am. sai build versus buy. Insha Allah. Yawa za ku iya. Yawa, so working with AI teams ɗin nake so in ɗan muku bayani a ciki magani. Shi ma nan yawa technical tools for AI teams shine ma most important da na duba material din. So kun ga wannan su ne open source and frameworks ɗin da za ku yi amfani da shi. In kun zo next month za ku fara supervised learning, za a introducing ɗinku to su irin su NumPy, Pandas da scikit-learn. Kun ga nan an kawo scikit-learn. Shi wannan machine learning framework ne, yawanci da shi ake building module. Na san kuna yawan ganin machine learning system da ake cewa yana house prediction da sauransu. Yawa, tabbas. to shi wannan scikit-learn ɗin da kuke gani yawanci da shi ake amfani, yana da inbuilt functionality, ko calling ɗinsu za ka dinga yi. Za ma ka iya building module ɗin da zai dinga predicting house. Ina ga layuka 50 ma yawa na coding kai building system da saboda library din nan. Other ones su ne kamar TensorFlow, wannan Google suka yi abin nan aiki a kan shi, da shi ake amfani, ana amfani da shi sosai. Da su PyTorch ɗin nan shi Facebook Meta suka abin nan ɗin shi. Yawa, ga kuma wannan Archive ɗin nan is very popular da shi. In dai kana son ka yi research papers haka ko wani publication na bangaren AI, insha Allah an ka je wajen za ka samu, kuma mostly za ka gan su free ne, ko da ke ma an ce open source. An ce open source framework su ne da frameworks ɗin da za ka samu resources kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Duk nan wajen da kuke ganin su open source. Ina ɗan da tambaya ne. Ok, ina jin ka. Yawa, da muka je irin muna ɗan ana koyan Python, to sai aka ce Python ɗin da aka turo mana video muka kalla. To an ce ne wai irin basics ɗin nan sai mun san shi sosai. To yanzu sai na ga kamar ban yi ni dai a wajena kamar ba ɗan yi kwari ba. To amma za mu iya kuma pushing zuwa irin kamar next month mu fara wannan libraries ɗin, ko daman ana son kawai ka san basics ɗin ne ba sai ka yi mastering sosai ɗin nan ba. Shine tambaya na dama. Ok, so gani? So dan bar wannan tambayar naka mu conclude nan sai mu je Q&A. Ok, to kenan, nagode. Ok, yes. In na manta sai ka tuna, bari ma in yi noting din shi. Ok, to shi kenan, nagode. Yawwa. Kun taba amfani da GitHub? Ina ji, amma na buɗe account ban taɓa amfani da shi ba, saboda wai an ce ana ake saving project, amma gaskiya ban taɓa amfani da shi ba. Yau, to idan duk kun zo kun working akan project ɗinku, misali kuna son ku yi posting ɗin shi open source, wani zai iya amfani da shi ko ya contribute, to anan za ku dinga posting. Kuma mostly in za ku yi, like in kana son kai working da wani AI team, kana buƙatar GitHub ɗin nan. Saboda GitHub it's like an interface ne da ke baka access. Misali yanzu mu nawa ne a class ɗin nan? Mu ɗauka mu 5 ne a class ɗin nan, muna working akan project da ni da ku. So kowa an ba shi task ɗin shi. So yanzu ta yaya za a yi in ga aikin da kai, ta yaya zan yi ga aikin wani? So shi GitHub na ba ku access. Misali idan wani ya aiki, za ka ga aikin da ya yi, shi ma zai ga naka haka. Idan kai misali ka canja wani abu daga cikin coding da kuke yi,
zan gani, kowa zai gani. Kuma wani Okay. advantage din shi shine, misali sai wani kun writing program successfully na running, sai ya je ya dan yi wani changes kawai sai ya zo yana bada error. Okay. So kaga anan za a zo ana ta yaya aka samu wannan problem din da sauransu. To shi GitHub na da wani functionality da za a iya komawa baya a coding din. Okay. A dawo da kuɗin baya. Yawwa, ana kiran shi reverting ne. Za a yi reverting. Yawwa, so gaskiya GitHub is very essential for a programmer. Wadda ko kai kanka wani zuban an baka coding assessment na Mosh ɗin da kuke kallon Python ɗin, maybe za ka yi writing program ɗin da sai ka yi running kaga yayi, sai ka ce bari ka ɗan ƙara wani abu a ciki, kana ƙara sai ga ya baka error. To maybe ka manta me ka rubuta. Tabbas. Yau to kaga da GitHub za ka yi solving wannan problem ɗin insha Allah. Kuke amma wani GitHub ɗin sai an koya mana ne, ko kuma za mu iya in muka je guidance ɗinsu na can za mu iya amfani da shi? Suna da me ake kiran shi, suna da guidance ɗinsu haka na website, amma yawanci in ka bi shi gaskiya za ka fahimci abun sosai. Amma yawanci za ga in ka je YouTube akwai tutorial za ga in like 1 hour, all those irin functions ɗin shi da sauransu da za a maka bayani. So it's more prepared ka je irin YouTube a ɗan samu wani video ka kalla. Okay, to shi kenan insha Allah. Za ka iya magana a group in an gama class ɗin nan, then sai na share muku wani abin nan video haka, is very essential. Okay, to shi kenan insha Allah. Yawa. Yaya kana tare da mu kuwa? Ina tare da ku. Yawwa. So duk wannan ne last slide ɗin ina gani. Computation ne ake magana akan. Mostly kun san duk wani AI module yana running ne, ana running ɗin shi ne da abin nan, yana requiring computation. Na ce mu computation ina nufin like irin, let me just CPU, GPU haka. Na san mostly za ku ga computers ɗin ku za ga ko i3 ne ko i5 7 haka sama. So in za ka yi training module, babban module, tana buƙatan GPU. Kaga example ɗin da zan ba ku, kun ga kaman su, in kuna bin labaran technology haka za ku ji an ce OpenAI sun yi collaborating da Oracle. Maybe ba ku san Oracle ba, saboda a ba su computation, ko irin su AWS, duk wasu company da suke provide abin nan computation. Shi wannan computation abin da yake yi shine ana amfani da shi ne wajen training module. Ban san ko kun fahimta ba. Okay, tabbas. Yawwa. So bayan GPU ɗin nan ma Google suna nan sun yi expanding ma, yanzu akwai TPU. Shi daman CPU Central Processing Unit ne, shi kuma GPU Graphics Processing Unit. Shi kuma TPU shi kuma TPU shine Tensor Processing Unit. In kun zo kun fara programming ɗin za muku bayanin me tensor. Ban san ko kun san me tensor ba. Gaskiya ba mu sani ba. Okay, so to in kun zo za a ƙara muku bayani, amma dai abin da tensor yake nufi shine, in ka san matrix, to matrix in a matrix shine kawai tensor. To in kun zo kun fara ɗaukan supervised learning za a muku bayanin shi, saboda ana amfani da shi. To ina ga that's all for week 2. Mun zo ƙarshe. So now we are open to like Q&A. Na ga za ku yi tambaya sai mu ga abin da muka sani sai a bada ansa. Okay, to tambaya na ni da na farkon nan, idan za a ɗan yi tunuwa ko sai na maimaita? Ina tare da shi. Bari ka tambaya kan gogewar ku na Python, saboda an zo an fara tech irin building project. Library ɗin nan. Yawwa. So ina ga in dai kana watching video ɗin kana practicing,
wannan 2 hours video din nan in dai ka fahimci abin da ke ciki kana iya yin wannan problem din da yake badawa. I think you are good to go ka fara wannan supervised learning da. Okay, to shikenan, nagode. Yawa, yawa to akwai wani tambaya? Ni akwai tambaya na abin da nake so module wannan da ka mention shi nake so yanzu ka cikin bayani akan shi, ban fahimci abin da kake nufi ba wurin. Okay, AI module ko da nake cewa. Yawa. So bari mu gani. Bari kan baka ansa ba. Oga Ismail. Assalamu alaikum. Abdullahi, ina ga kamanta ya kamata a ce an yi briefing na week 3 din. Inda wannan week 2 din shine wanda aka yi musu last week. So initially ina ga an sami issue ne daga wajen Muhammad din bai samu ya karasa musu ba. Ina ga mun samu dan misconception ɗazu da nema bayani. Kuma in brief dai bari na ɗauke su tsawon week 3 din. Muna ji na? Na'am, muna jin ka, insha Allah. Abdullahi, are you with me? Yeah, I'm with you. To kaɗan wani ya yi tambaya kan AI module, ina ga ko sai a bashi ansa sai a ci gaba. Okay, address him to. Okay, so shi AI module, ana ce ma AI module ana nufin like shi in an yi abunan kana da data ga algorithm ɗinka, so wannan program naka da kai training ɗin module ɗinka a kai ba ne sai da zan sa vice mai ɗan yi mai bayani na rasa da zan same shi. Okay, so let's say yanzu akwai algorithm, in dai ka yi kind of computer science ka san me algorithm yana nufin kamar dabaru haka. So in AI muka ce algorithm kamar wani ɗan dabaru haka da aka yi da mathematical equation ɗin da komai wanda ake yin shi wajen implementing wani abu. So wannan let's say shi algorithm ɗin yana nan. To let's say kai kana son ka yi kamar yadda kuka yi wannan house price prediction ɗin. So kana da datar ka. Wani kuma yana son ya yi wani transport price prediction, shi ma yana da datar shi. To kuma duk kuna so ku yi amfani like ku yi implementing linear regression ne, wanda za ka dinga ba da input ɗinka ya baka output ɗinka in numbers. So let's say dai za ku yi amfani da framework iri ɗaya. To duk algorithm ɗaya da kai da mai transport fare da kai da mai house price duk za ku yi amfani da misali let's say algorithm ɗaya kenan kuna so ku yi amfani da framework ɗaya. So kai data naka da za ka sa ta house price kai training algorithm ɗin nan, output ɗinka da za ka samu bayan like ka sa data ka da wannan algorithm ɗin, to shine model ɗinka. Kaga zai zama house price prediction model ɗinka kenan. Shi kuma wancan mai transport fare ɗin, kaga algorithm ɗin da kai amfani da shi zai yi amfani da shi. To amma shi in ya sa data shi na transport fare ɗin nan ya predicting kuɗin transport. Ya model ɗin shi kaga shi ma ya sami transport fare model, right? So the algorithm dai sai kuna so ku similar tax algorithm ɗin guda ɗaya ne. To data ku ita ce ta bambanta. Don kuwa sa data ku kai training wannan algorithm ɗin da shi, shine za ku samu model ɗin ku, different model ɗin ku. Wannan AI model ɗin, like let's say kamar misali bari na ƙara ba ku example da let's say kamar wani shine interface haka, shi model ɗin naka. After ka gama amfani da algorithm ɗinka da data set ɗinka ka yi training ɗin shi, in kuma kana so ka ƙara wani prediction na price, let's say ka yi deploying ɗin shi akan wani website ko wani abu, to za ka ce akwai gida mai hawa kaza mai ɗaki kaza ko shine futures ɗinka, kana so ka samu prediction ɗin ko, to shi wannan future ɗin za ka tura wa model. Ka gane shi already ka riga ka yi training ɗin shi za ka tura model ɗin, shi kuma model ɗin shi zai dawo ma da answer ka. Just like in kuna so ku integrate ɗin kamar AI ɗinku a website ɗinku a cikin wani website, ai za ku je ku AI model ɗin ne with the algorithm and your data set.
in kuka implementing din shi sai model din nan ku ɗauko shi cankaran kas ku ɗauko shi ku je ku deploying din shi a cikin website din. To shine wannan za ku dinga communicating da shi, za ka ba shi future ya baka output. To shine AI din in general. Website din da kake da shi ba shine AI din ba. Wannan model din da ka sa dan ya dinga baka prices din shine model din naka. So kuma dai baka gane ba zuwa nan gaba da san aka fara insha Allah za ka gane. So we have very limited time. Can you see my screen? Kuna ganin screen ɗina ko? Na'am, ana gani. To kuna gani yanzu ko? Na'am, ana gani. So wannan shine like way 3, right? An yi evaluation na week 2 yanzu ma ya ƙara briefing ɗinku a kan week 2. Wannan shine week 3 ɗin. In muka gama briefing ɗin nan ya kamata a ce kun je kun kalli kuma videos ɗin. So next week in an zo kuma sai a tattauna a kai kafin a fara week 4 ɗin. Kafin a briefing na week 4 ɗin. So most of these abubuwan gaba ɗaya already an riga an tattauna su a baya. Case stories of complex AI products, role in an AI transformation book, and taking the next steps. So already mun riga mun yi an dan yi sama-sama wannan, so mu ma nan za mu sama-sama ne saboda yanayin time. So smart speaker, ba zai gaya min yadda smart speaker yake aiki. Like in brief, smart speaker kamar yanzu wanda suke da iPhone a cikin ku kamar Siri haka. Zan iya magana ko ina ce Siri da Allah dan yi min like buɗe min WhatsApp ko yi min setting alarm ko yi min cracking joke. Just like yadda ChatGPT take ma aiki. Kaga misali zaka bata random abu ne sai ta yi ma generator response. So shi ma wannan similar to ne zaka ba shi random magana, shi kuma sai ya gama processing magana sai kuma ya dawo ma da output ɗinka. In WhatsApp ka ce ya buɗe ma ya je ya buɗe WhatsApp ɗinka. In joke ka ce ya ma cracking ya je ya ma cracking joke. In alarm ka ce ya saita ma sai ya je ya saita ma alarm ɗinka. To ban san wa zai iya mana bayanin ya process ɗin nan take tafiya ba. Saboda kai dai ka san kawai magana kake. Buɗe min WhatsApp, right? Sai kaga WhatsApp ya buɗe. To me yake faruwa a tsakanin buɗe min WhatsApp kuma da buɗewar WhatsApp ɗin? Duk da kun san yana faruwa ne a 1 millisecond. Like less than 1 second abin da yake executing. So me yake faruwa a behind ɗin? So shine abin da like main abin da yasa abin da muke so ku sani akan a mentorship program ɗin nan. Kun ga misali kamar layman misali akan AI wanda bai san anything about AI ba ko wani technology. Like shi ba ruwan shi da what's going on behind. Shi dai kawai a buɗan WhatsApp ya buɗe. To kai abin da nake so kai standing out tsakanin a buɗan WhatsApp ɗin nan da buɗewar WhatsApp ɗin nan me ya faru a tsakani. To shine like muke so ku zama kamar technical wise haka. Kun san me yake faruwa behind ɗin. So that yanzu kamar in ka ce buɗan WhatsApp ga WhatsApp bai buɗe ba ka san akwai issue. Let's say kuma akwai wani app, let's say wani sabon app haka ka ce buɗan wannan app ɗin kaga bai buɗe app ɗin ba, to definitely ka san me ya faru. Shi kuma misali layman wanda baya tech kawai sai dai ya ce kai wannan abin ko ya haukace ko ya yi wani ba dai ya mai aiki. So kai kuma muna so ka zama like kana interpreting ɗin shi ne technical terms. WhatsApp ɗinka ya iya buɗe ka ce ya buɗe me yasa? An baka website link, ka shiga website link, kaga ya ki buɗewa me yasa? So da abin da muke so a sani kenan. So in brief akwai wanda zai iya mana bayani kamar like what's going on behind. Yanzu in na ce hey device tell me a joke, me yake faruwa? Ya ake dama da joke ɗin? Anyone? In babu kawai na sharp na ci gaba. Wa alaikum assalam. To bayanin short ne bayan ka musu voice ya detecting voice naka ya detecting mai kai mishi zai akwai wani abu da yake amfani da shi. Ba na jin ka sosai. Na ce akwai abin da yake amfani da shi wanda ana embedding nashi a cikin wannan smart speaker ne. Like me abin to shi. To gaskiya sunan wannan abin na manta da shi amma
na dan man zan yi tsabari amma na AI system da ake developing da ake son ya ba da sharp aikin da aka tambaye shi kamar mota da ake yin kamar Tesla cars da ba driver. So ana son idan an tambaye aka ce aiki kaza yayi wannan aikin da wuri. Okay, so thank you very much for the input. So yadda kaga ya haka ne akwai abin da yake sa abin ya faru. So me abin? So gashi shine in brief. Let's say ka ce, hey device, right? Tell me a joke. Let me put it, bari na sa shi in another way. Let's say kana da kun san Siri ko? Siri ta iPhone. So, me kake cewa kaga normal kana amfani da wayarka, amma za ka ce hey Siri, sai Siri din ya yi triggering. To wannan hey Siri din da ka ce, kamar shi ne yake triggering application din. Kamar an mai programming ne, it's already programmed. Duk inda ka ga an ce hey Siri, ka gane ana magana da kai ne. Like come into action. Let's say mutum ne yana bacci, amma duk inda ka kira sunan shi ya tashi daga baccin nan. Ko misali mutum ne like duka ana aji a zaune, sai malami ya shigo ya kira wane zo. Kaga like kiran shi kai ko da sunan shi da ka kirawo da shi ya amfani ya san shi kake. To shi ma wannan an yi programming din shi ne, in ka ce hey Siri yana nufin kana magana da shi ko sai kamar attention din shi ya kawo kanka. Shine kamar wannan wake din. Shine wannan wake din, trigger wake word detection din nan. Daga ya mai abu ya san da shi kake, attention din shi ya dawo kanka. Sai na biyu kuma speech recognition. Farko ai me kai, ai audio ka gaya. So deep down kuma ka san shi mashin din nan ba zai gane audio ɗinka directly ba. So me zai yi? Dole audio ɗin da ka gaya sai ya yi transcribing ɗin shi, ya mai da shi ne, ya mai da shi text. Text ɗin nan da kai faɗa shi zai going through system ɗin ya san me zai running. Akwai abin da ake cewa maybe commonly kuna amfani da shi speech to text, right? Ko kuma text to speech. In aka ce speech to text, maganar da kai a maida ta rubutu. Text to speech kuma text ɗin da kai a maida shi rubutu, a maida shi magana sorry. So a nan in kai magana ka ce hey Siri ta tashi, sai ka duk maganar ka da kai hey Siri tell me a joke. Maganar da kai za a ɗauke shi ne from speech a maida shi kan me text, right? So in kai tura text ɗin nan, to a lokacin nan zai gane me kake nufi, zai yi transcribing ɗin shi, zai zama aware ɗin abin da kake nufi. So abu bi ka gaya, ka ce hey Siri, ka ce tell me a joke. Hey Siri ɗin nan me take, ita ce take waking device ɗin nan. Tell me a joke fa, to shine kamar intent ɗinka, abin da ake so kai. In ka ce hey Siri set an alarm for me in the next 1 hour. Kaga set an alarm for me in the next 1 hour shine intent ɗinka, shine abin da kake so a yi, right? Shine wannan intent recognition kenan. Ko kuma ka ce hey Siri open WhatsApp for me. Hey Siri ɗin nan shi yayi triggering ɗin shi. Open WhatsApp ɗin nan ke for me kuma shine action ɗin da kake so abin ya ma, right? To amma kuma duk me wannan speech ɗin da kai duka da hey Siri ɗin da tell me a joke ɗin sai ya yi converting ɗin shi into text. Next thing kuma shine final abu, shine executing abin da ka gaya. In aka ce hey Siri open WhatsApp for me, sai yi transcribing hey Siri ɗin nan ya maida shi text. In ya maida shi text ɗin nan sai a gane hey Siri kana nufin a buɗe ma hey Siri ta like ka zama cikin redi za ka bata aikin da za ka yi. Sai kuma tell me a joke ɗin nan, open WhatsApp ɗin nan for me shine action ɗin da yake so a yi taking. Opening WhatsApp ɗin kuma da za ka yi shine executing abin da za a yi ma, right? Adasa dai kuna tare da ni kuna fahimta. Na'am. So kun ga the same kamar wannan bayanin da na yi kenan. Kun ga zai yi transcribing, speech recognition, intent abin da kake so ya yi, extract duration, like za ka iya cewa set timer for next 10 minutes, set timer for next 30 minutes, set timer for next 50 minutes. So wannan time ɗin na kama da ka gaya 10, 20 or 50 minutes ɗin
sai ya yi taking ɗin shi into account sannan ya yi saitin abin da zai saiti. So basically wannan bayan wannan triggering ɗin da yake, bayan speech recognition ɗin da yake, so abin da yake going within nan kuma shine ake cewa something natural language processing, NLP. So NLP ɗin nan duka technology ɗin su ChatGPT, text to speech ɗin nan, su speech to text ɗin nan duk tana ƙarƙashin natural language processing ne. To in muka je gaba za ku gane, za ku get mu akan natural language processing abin da yake nufi. So amma from the word language processing yana so like da abin da kake gaya ya zama aware, ya zama me kake cewa, anything that deals with language, text, speech, etc. duk shi yake yin shi. So wannan wasu function ne na irin su Siri din nan, smart speaker. Za ka iya cewa yi min waƙa, hey Siri play Davido's song for me. Play Davido song ɗin nan da ya ce ba zai je ya yi searching. In kana da shi a Spotify ɗinka, in kana da shi a YouTube ɗinka misali, zai je ya yi searching, ya danganta da inda ka ce mai ya yi searching, ya ma play. Hey Siri reduce volume for me. Zai iya rage ma volume ko ya ƙara. Zai iya ma kira, zai iya gaya ma time and other things. To main step ɗin dai tsakanin action ɗin da kake bawa like smart speakers da kuma results ɗin da kake dawo ma da shi shine guda hudu. Wake word detection, speech recognition, in-text recognition, sai kuma specialized program to execute command ɗin da kake so a yi ma. So building AI in your company. So sai wannan use case ne na me smart speaker. Sai kuma use case na self-driving car. Mr. Abdullahi ya fara muku bayanin like ya self-driving car. Na dai ji shi yana bayani, so in precise dai ban san me ya ce ba. So yanzu ka sa motar ka ce automatic ce, ka bar ta fito kan hanya, kana so ta yi aiki ta yi tafiya, something like that ko? Yadda za ka tuka kanka daga nan ka je makarantar ku haka kake so ta yi. So in kana so ta yi haka ta yi perfectly, akwai main abu da ya kamata ta like ta dinga yi yanda kake yi. Wa zai iya gaya min wannan abu? Like shine basic abu na tuki. Control. Sure. So like dole sai ka zama tana controlling kanta ko? To ya za ta controlling kanta? Yanzu a sai ka fito da titi ba kowa, right? Let's say misali titi kai kadai aka yi ba titi daga gidanku zuwa makaranta. Titin nan naka kai kadai ne. So what are you going to focus in that aspect? Kawai in ka fito ne za ka yi. Kawai za ka danna ne kan ta gudu. Kawai dai ka san abin da za ka put into account, inda akwai kwana nan za ka koya ba system din. In an zo wajen yayi kwana. Ko inda akwai inda dai ne dai. Na'am, ban san ko ni ne nake da faɗa ba, amma kamar banji. Oh, kuna ji na? Na'am, yanzu muna ji. So misali titi in kai kadai aka yi wa, to ka san ka fito ba wanda zai hau titin nan, za ka je makaranta. So me like main concern ɗinka, ka san ina ne gidan naku, ka san ina ne makarantar, right? As simple as that. Kawai kana fitowa za ka taka ne yadda kake so ka gudu, za ka je har ka je makarantar ku. Very easy. Yanzu titi ba kai kadai bane ba. Akwai motocin da za su fito, akwai mutanen da suke tafiya a kafa, akwai traffic lights, akwai abubuwa kala-kala dai. In kana tafiya a mota, kaga mutum ya zo tsallakawa. In ka tafi da gudu ka bige shi, an samu matsala. In ka tafi da gudu za ka bige shi, an samu matsala. In ka ci birki a lokacin, daidai lokacin ka ci birki, right? In akwai mota a bayanka, za ka samu matsala nan ma ko? So in kuma nan directly da lane ɗin da kake ka koma wani lane, za ka samu matsala. So dole sai ka zama like ka yi taking all abubuwan nan into account. Ka san mota za ta iya zuwa wucewa, wani zai iya zuwa tsallakawa, akwai traffic light za ka iya samun ta a gaba, in ka same ta dole ka tsaya. To abubuwa irin wannan dai. So dole main abubuwan sai ka zama like wajen controlling ɗin ita car ɗin, ka zama like tana driving efficiently. Dole sai ka yi taking abubuwan nan into account. Let's say yanzu mota ta zo tsallakawa, right? Kamar yadda na gaya, in ka ce directly za ka ci birki ko to zai yi
a wannan scenario din farko akwai wani a bayan ka, kana cin birkin nan zai zo ya dake ka, an samu matsala. Let's say a lokacin abin da ya kamata best kai shine ka canja lane ɗinka daga wannan lane ɗin naka ka koma wani lane, shine best abin da za ka yi. To kaga in ɗan adam ne, no need a ce sai ka je kana ta mai bayanin nan, normal shi daga kan shi from experience da ka yi ɗaya biyu zai gane wannan abu. To wani lokaci kuma canja wani lane ɗin in akwai wata mota a wani lane ɗin, so kun ga shi kuma like shi ne matsala, ba shi ya kamata a yi ba. This abu shi ne ka taka birki a wajen, right? So duk wannan abin ana so a yi efficient self-driving car, dole sai an yi taking abubuwan nan into account. So ya za a yi abubuwan nan? Firstly, abinda ake like na gane mota da waye shine zaka san mecece mota ma ko mecece mutum. So wannan ana gane shi ne through technology, da shi ma AI technology ne, ana ce mai computer vision. Kun ga kamar nan gashi an yi cycling ne, ya yi car detection, right? In kuka bi ina gani na muku first week ko, so na muku bayanin nan yadda za a yi a gane mota ne, za ka yi training, za ka ba da motoci kala daban-daban saboda model ɗinka ya dinga gane wannan mota ne. Mutum ma haka in za ka yi a dinga gane shi ma za ka ba shi data kala daban-daban, mai training model ɗinka wanda zai iya gane wannan mutum ne. So wannan in brief kenan. So kun ga wannan duk bayanin da na yi kenan, zai yi detecting ka. Let's say nan wajen mota ce. Let's say mota ce take nan wajen tana tafiya. So sai ta zo ga mota a nan gabanta, ga mota a nan gefenta, ita kuma tana daidai nan tana tafiya, right? Sai wannan ta yi slow, ba gudu take ba, wannan ta yi slow. Ita me ya kamata ta yi a wajen nan? Ai ita ma dole slow za ta yi ko? In ta ce ta sauri za ta tafi da gudu ta bige wannan, kun ga an samu hatsari, an samu matsala. In ta ce kuma za ta yi koma wani lane ɗin ne, saboda ita sauri take ta wuce, kun ga za ta bige wannan ko, an samu matsala. So dole sai ta yi taking duka abubuwan nan into account. Yes, akwai mota a gabana, akwai mota a gefe na, so what's the best thing I supposed to do? Like kawai na nisu ko na rage gudu na. Let's say za a iya amfani da wani distance between you and on the other car, right? In ya kai daidai distance din nan, you can run at a specific speed. In kuma bai kai distance din nan ba, shi ma a ga specific speed din da za ka iya aiki. So shi ne dai car detection din, pedestrian detection, motion planning. So kun ga from abin nan na san like thinking ɗinku ya fara canjawa. Like normally maybe da kuna kamar aka ce self-driving car, like kawai wani robot za a je a haɗa ko wani simple abu za a yi programming, right? Za a zo a yi self-driving car. So amma like the thing is beyond that. Like aiki ne mai, is very intensive work. Aiki ne mai zaman kanshi, right? So wannan duka motion planning ne, lane detection, traffic lights, waye da waye. So dole kamar driving light is very important. Ko let's say ka zo wucewa sai aka ba da hannu. Like in mutum ne directly ai zai ga like ga danger ta ba da hannu tana red ko, dole za ka tsaya. Ko kun ga at wajen ba wai mota ce a gaban ka ba ko mota ce a gefen ka ko wani abu. Traffic light ce ta ce stop, dole ka tsaya. So dole self-driving cars din sai sun yi zama suna detecting cewa wannan danger ce, kuma in ta ce red tana nufin a tsaya, in ta ce green tana nufin a tafi, in ta ce yellow tana nufin get ready. So duk wannan abin da nake gaya, like what are we trying to do? Duk kamar computer vision aspects ne. We are trying to give what? Like you are trying to give eye to wannan ko to mota. Like kana so ka bata ido ne, kamar yadda kake da ido kana so ka ba computer ido, shine computer vision ko. So shine da abin da ake so a yi a can. So wa zai iya gaya min like computer vision kamar da wani device ne ake ba computer ido? So maybe question din ne ban sa shi daidai ba, like da abin da ake ba ido ai kun san camera ne ko? So camera ce za ta ga wannan ta ga wannan.
So amma what's like kyamarar waya ka ai ba za ka sa ta dinga gane wannan mota ba ce da wannan ne. So kyamara shine device din. So amma a device din za a yi implementing ne, za a yi implementing wannan technical models din da abubuwan da waye da duk abubuwan nan da na gama. Kun ga kamar wanda ya tambayi model. So kun ga haka model din da yake detecting mota, model din da yake detecting mutum. So kun ga model din za a ɗauko sai a sa a cikin camera, right? Kun ga kyamara daban, mota daban. AI model din kuma shi za a kawo a nan a integrating din shi ya dinga serving purpose, right? Ina ga da kamar za ku ga AI model. So example of rules in topic din ba. Examples of rules in AI team. So initially da me kuka sani akan tech, wane yake yin duka abubuwan? Shine software engineer, right? Kamar in ka tura saƙon software engineer ne zai ma da abin da ya kamata, right? So yanzu paradigm din is shifting. So software engineer is dole ne sai an samu software engineer AI team. Shi abin da AI mutum zai yi abubuwan nan da nema, da abubuwan nan da na muku a self-driving car din nan. Abin da fa AI engineer zai yi ɗaya ne. Na ga kyamara ne, kun ga kyamara ba AI engineer ne zai implementing ɗinta ba, right? Kawai abin da AI engineer zai yi a nan, na ga hoto, wannan hoton kuma mota ce a ciki, A to B mapping. Wajen training ɗin shi, ka ba shi hoton mota, ka ce mota ce. So nan kuma ya ga hoton mota, ya ce mota ce. To kai as AI engineer abin da za ka yi kenan. Very simple and easy. Like, in kuka duba ya kuga kamar small sector ne akan self-driving car gaba ɗaya. Kawai ka ga wannan mota ce, ka ce mota ce. Ka ga wannan keke ne, ka ce keke ne. Amma me shi ne abin da yake ba da intelligence ɗin. Duk da akwai duk wayannan abubuwan, duk IoT, waye sensors da akwai su. So, amma me yasa ba su zama intelligent ba? Ba abin da zai yi wannan A to B mapping ɗin. Ka ga wannan, ka ce shi ne wannan. Right? So, shi ne software engineer duk wani implementation dai shi zai ma. So, machine learning engineer kuma shi zai ga wannan hoton. Daga wannan hoton A ya ce ma mota ce B. Wannan shi ne aikin machine learning engineer. Sai kuma machine learning researcher. Sorry, in na ce machine learning engineer at your own time, daga farko an gaya muku ne difference in AI da machine learning. AI shi ne bigger concept din. Machine learning kuma shine inda ake machine yake learning from data sets, right? I'm very sure you are aware of this. So sai nan aikin machine learning engineer ne. So algorithm din nan naku da kuke da shi wanda za ka ɗauko data, na ce kuna da algorithm ko wanda za ka dinga da data ka ko sai ya zama ne, sai ya zama model. Ko kuna ganin screen dina? Na'am. Kuna ganin rubutun da nake a screen? Ta can bangaren ina gani. So sai ya baka model ɗinka. So algorithm ɗin nan, wa ya ka algorithm ɗin nan? Shine machine learning researcher. Shine yayi research ya gado wannan algorithm ɗin in an yi kaza za a samu kaza. Kai kuma machine learning engineer sai za ka ɗau algorithm ɗin nan ka sa datar ka ta baka model. Shi aikin ka kenan. Shi kuma wannan machine learning researcher ɗin shi zai dinga ganin wane sabon model ne, wane sabon algorithm za a implement wanda ya fi na baya. Shi ne amfanin machine learning researcher. So I will not go deep into this. So shi kuma mai connecting ɗinsu guda biyu shine applied machine learning scientist. Shi kuma yana da Allah wanda ya kunna mic ɗin shi ya ɗan kashe. Shi kuma applied machine learning scientist shine between machine learning engineer da machine learning researcher ɗin. So shine zai ga abin da ake, ga state of art ɗinka, ga labs da ake da shi. An kuma da Allah wanda yake Aminu Ibrahim an yi mucin kanka. Na'am. Shikenan na yi mucin ɗinka, dama noise ne yana zuwa da kallon ka, amma na yi mucin. So shine wannan machine learning scientist ɗin shine between machine learning engineer da kuma machine learning researcher ɗin. Shi yake bridging ɗinsu.
dole sai na yi sauri time ya tafi. So kuma other roles akwai data scientist, kun riga kun san me data scientist yake yi, shine yake examining data ya providing insight a ciki. Data engineer kuma shine yake organizing data ɗinka da yadda za ka zamar da ita accessible, shine abin da data engineer yake yi. So ku yanzu kun ga ai ba a cin kuke aiki ba. Let's say throughout this course you will be working alone. Duk projects inda za ku yi alone za ku dinga yin shi. So kai duk projects inda za ku yi har ƙarshen program ɗin nan, kai za ka zama data engineer ɗin kanka, kai za ka zama data scientist ɗin kanka, kai za ka zama machine learning engineer ɗin kanka, kai za ka zama machine learning scientist ɗin kanka. Duk wannan hudun abubuwan za ka implementing ɗinsu, za ka zame su kafin ka gama program ɗin nan. Yes, sai ka yi implementing ɗinsu. So amma kamar manyan kamfani irin Google, right, ko wani kamfani ma da bai Google ba. So su team ne ma guda ɗaya. Su kawai wannan team ɗin, let's say mutum 10 ko 20, su kawai data machine learning engineers ne, data scientists ne, data engineers ne, AI product manager ne, kawai abin da suke kenan. Ba sa yin wannan su wannan. Kawai abu ɗaya suke ɗauka su working akan shi. Right? So AI product manager, wannan a kamfani ne, shine zai gane me ya kamata a yi wa implementing AI. Let's say kana da factory, babban factory, so sai ka ɗauko AI product manager, so shi zai decide me ya kamata a yi implementing AI a ciki. Let's say production line ɗinka ya kamata a sai AI, shi ya kamata ya determine ɗin nan. Let's say customer care ɗinka ya kamata a sa AI, this sai fi godin wannan abin ya sa ma. Kun ga, like getting started with a small team. Kun ga yadda na gaya muku, one software engineer, one machine learning engineer, data scientist, ko kuma kai kadai, nobody but yourself. Sai za ka yi duka abubuwan nan naka, right? So wannan, I'm very sure, was it in the first week or second week, an gayi wannan abin transformation playbook din nan. Yadda za ka fara AI project ne, ko ba ka sa ran zai driving revenue, za ka fara ne kawai don team ɗinka, kamfaninka su gane concepts ɗin, like su gane me ake trying a ce za a yi, right? Ka bara building in-house team, let's say kana da technical mutanenka, so za ka iya ɗauko musu, ko a cikinsu ka sa wasu, kun ga kamar yanzu misali, zai ce dukanku kuna wani aikin ku daban, amma dukanku kuna babban kamfani, kuna ayyukanku. So, you as a technical person, ni za a iya hiring ɗina misali, a ce na zo na koya muku yadda za a iya developing models. Kun ga kawai ni zan zo na koya muku ne. Ni ba kamfani zai ɗauka aiki na dinga mai model ba. Kawai zan zo na koya muku ne, in dai kana da technical background, cikin lokacin ƙalilan za ka ɗauka ka gane abin da ake yi, sai kuma ka je ka fara ka fara implementing a kamfanin. Sai kuma provide broad AI training, a ce manajoji da waye duk ana koya musu AI training. Amma akwai difference. Let's say yanzu manager, da kai da kake da technical person, kake developing software ko wani abu. In an zo kamfani, abin da za a koya ma ba shi za a koya wa manager ba, right? Shi manager kawai burin shi ka koya mai, in an yi amfani da AI za a samu kuɗi, za a yi driving revenue, za a yi abubuwa. Shi ne abin da manager yake son ji. Kai kuma, kai za a zo ana cewa model, waye, data science, Python, kai za a zo ana hau bayani. Shi manager ba ruwan shi da wannan. Ka gane? So kowa da akwai abin da zai yi. Sai kuma develop AI strategy, me za a yi implementing, zuwa yaushe, abubuwa irin wannan. Internal and external communication, a ce tsakanin manajojin da su kuma technical people ɗin ana samun communication. So wannan shine bayanin in brief. Build an in-house system, provide broad AI training. Kun ga yanzu role executive, what AI can do for the enterprise. Kun ga similar thing dai da abin da na riga da na yi bayanin shi. Right? So kun ga wannan repetition ne, we are already out of time ne. Shi yasa nake sauri. So kun ga wannan, like, kana so kai better product, you're driving more users, right? Za ka dinga karɓar more data. Kan product ɗinka, shi zai driving more users akan product ɗinka. Kuma shi zai baka more data da za ka dinga amfani. Bari na yi muku wata tambaya. Yanzu wani
wani AI model kuka san ya fi kowanne kyau? Like from amfanin da kuke da shi wanne ne ya fi kowanne? Gaskiya to me dai gaskiya gundar ChatGPT. ChatGPT ne ya fi kowanne. So me yasa ChatGPT ya fi kowanne? Who will answer this? Saboda yadda aka yi shaping din shi da datas da yawa da kuma yadda yake abin nan din executing answer da yake da ba da amsoshi da sauri kuma yadda kake so. So ya aka ya gane yadda kake so din nan? So saboda ana ta training ina jin ka. Saboda ana ta training din shi da more datas, duk user da yasa ana training din shi yana ƙara ganewa, yana ƙara fahimta yadda mutum yake son respond. So shi ne kawai abin. ChatGPT ya riga Google, ya riga Gemini, ya riga Grok, duka ya riga su fitowa, right? So duk ya fi su datan mutane, ya fi su information ɗin mutane. To shi ne yake ba shi competitive advantage. Shi yasa yanzu za a yi wani kamfani zai saki sabon model, zai hau benchmark, zai hau sama, zai yi surpassing ChatGPT. Amma ChatGPT bayan 'yan kwanaki kaɗan za ka ga ya dawo ya ƙara retaining position ɗin shi, ya ƙara amfani da data da kake da shi, ya ƙara train wani sabon model, ya dawo ya fi wanda yake da shi a baya. So main abin shi ne data ɗin da yake da shi, right? Yanzu kun san Microsoft ai, right? Microsoft suna AI model, right? So model ɗinsu bai suna ba a jin shi sosai. Me yasa? Ba su da data kamar yadda wannan big tech kamfanin suke da shi. ChatGPT kamar yadda kuka ga shi ne farko, shi akan abin da ma yake focusing kenan, shi yasa yake musu zarra. So amma me yasa Gemini da Meta kuma suke hannun riga da shi ChatGPT din da Grok? Kun ga Gemini na Google ne, yana da Google gaba ɗaya, yana da YouTube, yana da email, yana da waye, kun ga yana da data, vast data set. Me Facebook, Meta AI, shi yake da Facebook, shi yake da WhatsApp, shi yake da Instagram, right? So kuma shi ma kun ga yana da data. Unlike shi kuma Microsoft bai da data da kamar yadda wa'ancan suke da data. Shi yasa za ku ga baya zuwa top sosai. Akwai kuma wannan model din na Grok. So shi ma dai yana da data ta Twitter, amma like shi min abin da yake driving abin shi shine computation. Yana da very high computation. Shi yasa model din shi yake competing da ragowa. So I think taking your first step into AI, kun similar to abin da nake yanzu, getting like friends or people around you to knowing about AI. Like kamar yanzu ku nan da muke tare nan, let's say muna brainstorming a group, right? Kaga yanzu maganar da zan yi ta AI ka fahimta, kai min na fahimta akan AI ko wani technology, ba lallai in ka je kai wani a unguwarku ya fahimci wannan ba, right? Saboda bai san technicalities din ba. So ni da za ka yi min magana, let's say we are in a reading group, akwai abin da na fahimta, ni kuma baka fahimta ba. Akwai abin da ka fahimta, ni kuma ba fahimta ba. So nan interaction din da za a dinga yi, maganar da za a dinga yi, to shine kowa zai ƙara like wayewa, ya ƙara gane me kaza yake nufi, me kaza yake nufi. So it's very important in kana abu ka ga abokinka na kusa da kai shi ma ka sa shi a cikin abin. Saboda koya, let's say ma kana yi motivation ya dan fara jan ka kasa, like shi zai dinga ƙara driving ɗinka. Kun dai gane me ake nufi. So start brainstorming, no project is too small. Kamar yanzu abin da za mu yi muku a program ɗin nan. Like ƙaramin project ne za mu fara ba ku yi amfani da shi. Za mu fara daga ƙarami har aje manyan da za mu ba ku. So with that manyan, like ai kamar za mu ba ku data ne, za mu ba ku komai da za ku. So wannan kamar muna shaping ɗin ku ne. Za ku iya zuwa kuma kamfani da kanku. Za a iya hayarin ɗinku kamfani kawai ku je, wanda ba su da data, ba su da komai, ba su da komai. Duk ku za ku yi musu, za ku nemo data, za ku yi aikin data engineer, scientist ɗin, model ɗin da deployment da komai ɗin. So doing like small project shi zai shaping ɗinka haka je ka dinga yin manya. So I think zan yi stopping a nan ne, nan optional ne. Wannan computer vision ɗin duk shi ne abin da muka dinga discussing yau, right?
da shi ya ɗauke mana kan ɗin ma computer vision ɗin ko object detection segmentation sai kuma natural language processing shi ma na muku explaining ɗin shi shine ake da ChatGPT suwaye da akai speech D yana ƙarƙashin natural language processing ɗin robot ɗin kuma shine like bari na gani a ƙarshe so robot ɗinku like self-driving car ne ai kun ga robot ne on its own su sensor da actuators ɗin da gowa abubuwan ɗin duk shi ya make robotic parts ɗin kamar yadda na gaya A and B mapping ɗin nan da ake call shine ya kawo AI a cikin shi self-driving car amma duk wani motsi da wasu abubuwa da wani abubuwan duk model ne duk robotic parts ɗin ne yake right sai wannan unsupervised learning ne part of AI kusa akwai supervised akwai unsupervised mostly unsupervised ɗin grouping yake yi sai transfer learning is very important bari na yi muku bayanin transfer learning let's say wannan algorithm ɗin da ake da shi right akwai normal algorithm sai misali kamar Google yanzu misali sai misali kamar Google ka ɗauki wannan AI model wannan algorithm ɗin sai ta yi training ɗin shi akan millions of data sets right millions of images nan sun sa 100,000 amma mu ɗau millions da training ɗin shi a millions of images yana detected in ya ga wannan ya gane mota ce in ya ga wannan ya gane mutum ne in ya ga wannan ya gane waye based on different classes that it has high amount of data set so kai kuma sai ka zo kana son kai something similar let's say kana so kai abin da zai detect mota kai ma ko wani abu ya dinga ma wani specific task for you to train this AI model from scratch din nan dole sai kana da high amount of computation right yanzu a ce kai downloading 1 million images alone how many gig zai ci ma zai ci ma gig ne you are not like wannan baka da kamar capacity din da zaka yi wannan bayan gig din ma tun da wannan zaka iya sa like after let's say ka sa gig din ma zai iya zuwa rabi ya kase dole sai ka dare ka farko matsala da irin wannan so akwai computation din da zaka yi training akai bayan ka sa model din ka sa komai zaka yi training like sai kana da wani computer irin ta 5 6 7 million din nan mai GPU shine zaka iya wannan training din let's say ba wani high training ba training fa very wannan mai data set kaɗan haka let's say 1 million 2 million sai kana da computer da ta kai 5 7 8 10 million haka zaka iya wannan training din so sai already manyan kamfanin sai su model ka gane wanda yake irin detection din motoci da waye duk sun yi sai su sa shi online open source to kai kuma da kake son kai model wanda zai dinga detecting let's say a daidaita sau ai kun ga can an yi model da yake detecting motoci so mota kuma like similar to ne to a daidaita sau ban sani ba ko kuna fahimta ta right abinda za ka yi wannan model din nasu da suka sa a open source already suka yi hosting din shi a internet to shi kawai abinda za ka yi downloading din shi za ka ɗauko sai kai amfani kun ga a yanzu me ya zo muku a yanzu ba algorithm ya zo muku ba a model ya zo muku inda already wani babban kamfani ya taɓa amfani da algorithm din ya yi sa data set ya yi training so kun ga a model ya zo muku maybe sun ba sunan model ɗinsu mobile net wani popular model da ake detecting image detection kashi let's say sun ba shi suna mobile net so mobile net din nan ka ɗauko shi kana so kai detecting abin da zai dinga ka implementing abin da zai detecting a daidaita sau right so in ka zo with 100 images 200 images 300 images za ka yi implementing abinka da yan computer ka ta 100,000 za ka iya implementation din nan to kun ga sun sauƙaƙe muku abin da sai ka samu kuɗi sai gwamnati ce za ta iya ko waye ya zamo kai ma akan computer ka za a iya yi to wannan shine transfer learning shine wannan iyawar da model din nan ya gama iyawa sai ka kawo shi in ka kawo shi sai kai fine tuning din shi akan specific abin da kake so fine tuning din nan shine kamar amfani da model din su ka sa data set ɗinka da abin da za ka yi so do ba lallai ku gane ba amma dai
nan gaba za ku gane ko ba ku gane yanzu ba. Sai different aspects na reinforcement learning shi ma type of classification of AI model ne. AI part ne bayan supervised unsupervised akwai kuma reinforcement learning. Shi kamar misali bayan ka gama robot ɗinka kawai za ka sake shi like randomly. Za ka saki mota kawai misali randomly, though it's not practical a mota. Kawai za ka sake ta ne ta hau kan titi. In ta zo ta bige wata mota, kaga ta yi abin da ba daidai ba, za ta samu a rage mata maki. Let's say ta fara da 0. In ta je first da za ta yi ta bige wata mota sai a yi mata -10. Right? Sai kuma ta yi misali ta yi overtaking mota daidai ko kuma ta ga mota ta kauce. Kaga ta yi abin da ya kamata sai a bata +10. To a haka abin da ka bata plus tana gane shi, abin da ka bata minus tana gane shi. To best thing da zai dinga yi sai dinga trying yana optimizing kan shi, yana abin da ka bashi good din nan akai. So shine reinforcement learning. You can know something similar. So GAN knowledge lab, I think if you have question in brief, we can answer it and call it a day. Kun ga ya kamata mu gama litin amma mun kai har 10:50. So duk mai question zai iya asking 1 to 3 question za mu ɗauka sai mu bari sai zuwa wani satin. Wato tambaya na shine dama kafin mu gama program ɗin nan kenan za a ba mu ma za mu training model in AI ni mid deploying ko kuma abin nan kenan mu ma za mu training AI kenan ko insha Allah koya. Ina ga kafin ka gama program ɗin nan za ka yi training models aƙalla ba ƙasar ba. Za ka yi model wajen da wanda za a nuna ma yadda za ka yi da wanda za a baka ka je da kai da kanka za ka yi training model wajen 5 zuwa 8. Allah. Masha Allah, masha Allah. So abin shi ne kawai sai ka Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abin shi ne sai ka zama dedicated. Kun ga abin nan da muke yi wannan fa muna yin ne basics ne fa. Next phase da za mu shiga technicalities za a fara fa. Za a yi going deep down ne. Duk wannan abubuwan sai ka san su. Duk mathematics ɗin da yake going behind ɗin duk sai ka san su. Like the sincere akwai wahala amma in ka ga dama ka sa kanka with 2 to 3 hours kullum. In kana sa 2 to 3 hours zai ishe ka kai tsari har ƙarshen program ɗin. So I mean you can ask your question. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ismail. Okay. Kusan zan ce wannan shine shigwata ta farko gaskiya kusan class na farko da na biyu ban samu ba. To ban sani ba wani shawara za a bani ko zan iya samun na saurari class na farko da na biyun a gefe? Na'am? Za mu share link ɗin a group. Ka tuna mun a group an shiga da link ɗin. Akwai recording session ɗin. Okay, to ina godiya. So, any other question? Babu insha Allah. So, Muhammad Sagir, question. So, I think we can, Abdullah, you can wrap it up. Okay, Tom, shikenan. Na san the session was wonderful for all of you. And Kuma, I want to bring this concern again. Go and practice Python, please. Kunga ana ta muku bayanin building model da sauransu. Most of you find it impressive. Kuna jin daɗi, kuna tunanin gobe a ce ko jibi kun fara haka. So gaskiya you have to know how to do Python. So ku trying ku dinga running program ku dinga writing codes in Python din kuna watching tutorial din while the same time kuna taking AI for everyone din hakan zai taimaka sosai. So with that nake ce muku to wassalam kowa mu yi lafiya sai an jima sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Na'am, bisalam. To Allah ya kai mu. Masha Allah, sai da sabon ku.